To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu dai mu a hasashen mu za mu iya cewa watan Dauda Kahutu Rarara yana shirye-shiryen tantancewa ya ga ina ne muke da mafita. Watan yana so ya koma ma Abba gida waka a Kano. To yanzu idan ya zama cewa Dauda Kahutu Rarara ya koma jam'iyyar nan ta NNPP, to mu dama dai jama'an Kwankwasa ne. Idan ya zama an ce kuma mun koma a haka Rarara ya dawo wannan tafiya tamu, mu da wani irin ido za mu kalli Dauda Kahutu Rarara. Kuma dai gashi ga gidan kuma da mu kona mai mu kana. Yawwa, game da gidan shi da mu kona mai na cikin garin Kano, to yanzu da wace irin fuska za mu kalle shi. To yanzu dai ba wannan ba, bari mu muku supply din waƙar da yake so ya saki, ku ji da kunnayenku. Sai mun tantance mahijja ta aishi da loli mai wasaja ita kuma kayan musu maganar a da hujja. To jama'a, wannan kaɗan dai daga cikin waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yake yi ma Abba gida kenan a Kano. Mu dai yanzu addu'ar da zamu yi guda ɗaya ce, ya kamata mu taya mai girma Abba gida da addu'a. Allah ya taya shi riko, Allah ya ba shi ikon yi mana adalci. To jama'a, domin samun sababbin shirye-shiryenmu sai ku kasance da mu a wannan manhaja, ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu